zaki iya auren Yakubu Muhammad a gaske. Ai ba aure kawo ne industry ba, na so sana'a ne, bari in fuskanci abin da ya kawo ne, in kalli gabana in ci gaba da sana'a. Na gode. Kwanaki bidiyon ki yana ta yawo a social media, wasu kuma suna tunanin gaskiya ne rayuwarki ce, wasu kuma suna tunanin ba haka bane. Mutane, wannan bidiyo da yayi ta yawo din nan wani fim ne muka yi na turanci a nan Abuja, sai aka tura ana neman monologue. I posted monologue akan page mutum, kuma ana son in kai kana dan arewa ne ka hada da Hausa da Turanci, amma wannan script din da Turanci ne gaba daya. Ni ne na dauki Hausa na dan hada a ciki tunda ni yar arewa ce, kuma a cikin wannan din ina son representing arewa, shi yasa na dauka na sa na yi amfani da shi. Ba zahir bane, babu wadda da ta kwace miji, babu yariyar da na girma da ita, duka yaran da na girma da su 'ya'yana ne. Me yasa kike fitowa a matsayin muguwar uwa? Gaskiya jama'a, ni ba wai duka fim ne na fito muguwar uwa ba, yawanci ma ina ga fim ɗaya ne ma na yi muguwar uwa. Ban tsammani na taɓa fita a wani mugunta ba, kuma script ne. Abinda script ya ce ka yi shi za ka yi, shi ne nuna cewa ka yi playing ɗin role ɗinka yadda ya kamata. Ya aka fara yi kika fara fina-finan Hausa? To na fara fina-finan Hausa da audition. Na ga an sa audition, sai da je Kano na je na yi audition, da na je na yi audition aka ɗauke ni. Fim ɗin Hausa da na Turanci wanne kika fara yi? Na fara yin na Turanci, daga baya na shiga na Hausa. Me yasa kike son ki fito a gidan sarauta? Kina da alaka da sarauta ne? Ta bangaren mahaifiyata muna da sarauta, amma ba wai na so in fito bane, role da aka bani ne, kuma ni din ma kafin na hau kan role din ma sai da ya dan ban wahala. A season 2 ma sai da aka sa ni a gaba, aka ce dole sai kin koyi izza. In kun duba kun gani ma har yanzu izza ma gashi nan dai muna da bugawa. Menene abin da yafi baki wahala a fim din Hausa? Furta wasu kalamai sukan bani wahala, saboda wasu kalaman gaskiya ne ban taba jin su ba, ko da yake ni yar arewa ce gaba da baya, amma tunda ni ba Bahaushiya bace, kun ga dole za a samu matsala. Wata sana'a kike yi bayan sana'ar fim? Ina aiki kuma ina fim. Ina aiki a matsayin injiniya a ofis ɗin da nake aiki. Wai menene asalin sunanki? To, sunana Zainab Barka. Shine sunan da nake amfani da shi kenan, shine sunan. Wa kike kallo a matsayin mai gida a fim? Shigowa Kannywood, Yakubu Muhammad ne ya fara sani a fim. Amma kun ga fim din bai fito ba sai da Ali Nuhu ya sani a fim. Ali Nuhu da ya sani a fim, kun ga surana bai tasiri sosai ba sai da mai shadda ya sani a fim. So kun gani ba yanda za a yi in cire daya in bar daya, dukansu masu gidana ne. Da wa kika fi son a haɗa ki da shi a matsayin miji? Dukka wanda aka taɓa haɗa ni da su fim a matsayin miji, dukkansu na ji daɗin aiki da su, so bani da zaɓi. Dukkansu manyan jarumai ne wanda sun jima a cikin industry, sun riga ni shigowa, suna da experience, so gaskiya ina jin daɗin aiki da su dukkansu. Gidan sarauta, wani scene kika fi so kuma wanne fi baki wahala? Ina son scene ɗin da na rama marin da aka yi wa yata a asibiti. Ina son wannan scene ɗin sosai, saboda in ka ji karan marin kusan cewa wancan marin ya shiga sosai. Sannan scene da ya dan bani wahala
wannan sin da shi mai martaba sarki kenan yake gaya mana maganganu a asibiti, wannan sin da aka yi kuka sosai a wannan lokacin sai na tuna da mahaifina da ya rasu. So bayan an yanke sin din ma ban iya na daina kuka ba, sai dai ɗauke ni lokaci. Menene buri na a masana'antar fina-finai? Nema in yi fim nawa na kaina, yana cikin burina. To yan comment section, yau dai kun sa ni high jump, zan tashi sai wani lokaci. Wata mata zo tana gaya min cewa wai da na yi mata reply sai ta ce wai ashe muna magana. Ke haƙuri, mu ba kurame bane, muna gani.